An yi jana'izar fitaccen jarumin Kannywood Yakubu Mato, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala a jihar Yobe, da misalin ƙarfe 2:30 na ranar Litinin. Jarumin ya rasu ne da yammacin Lahadi bayan ya yi fama da rashin lafiya na dogon lokaci. Yakubu Mato ya shahara a fina-finan Kannywood da rawar da yake takawa a matsayin malami na barkwanci da hikima, abin da ya samu suna sosai a tsakanin masu kallo. Mutuwarsa ta tada ƙura a masana'antar, inda abokan aikinsa da masoya suka bayyana alhini da addu'a a gare shi. Rasuwar Yakubu Mato babban rashi ne ga masana'antar Kannywood da ma al'umma baki ɗaya. Ya kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka taka muhimmiyar rawa wajen gina martabar fina-finan Hausa ta hanyar haɗa ilimi, dariya da tarbiyya cikin zane-zanensa. Mutuwarsa tana tunatar da mu cewa rayuwa tana da iyaka, kuma baiwa da farin ciki duk suna da lokacin da za su ƙare. Idan mu ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da suke